نعم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن سار على منواله إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci muka zauna yan uwa suna buƙatar a yi bayani kowaye ni Mustapha Isa Ibrahim. Ni Mustapha Isa Ibrahim kamar da kuka ji sunana kenan, Mustapha ɗan Isa jikan Ibrahim. Sa'an nan an haife ni a wani ƙauye da ake kiransa ya mata manda, da can tana ƙaramar hukumar Bali ne local government, amma yanzu tana ƙaramar hukumar Gasol. Ward namu ana kiransa Shira Ward, wadda ya tattari garuruwa kamar haka. Ita ya mata mandan kanta Jaura Aji, garin Jibir, Jaura Manu, Lallami Tsohuwa, Lallami Sabuwa, garin Bello. A yanzu ana kiranta Shira Ward, tana kuma ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gasol. Ni an haife ni 1967, 6 ga watan 6 1967. Wani abin da zai burge maka, zai bani sha'awa, lokacin da aka haife ni akwai abokin babana dan wazirin garin Jalingo, marigayi Alhaji Abubakar Sa'ad, wadda shine baban Alhaji Muhammad Dali. Lokacin yana ma'aikacin gwamnati ne a can ƙaramar hukumar Sardauna, can yake aiki domin ya karanta harkan ainihin wato noma. Idan ya je, in ya tashi dawowa zai ratso wajen mahaifina, to ya zo ya wuce can Gembu, ya dawo an haifin da kwana biyu sai ya dawo da hannunsa da tawada da ake rubutun allo, ba biro da zai rubuta a lokacin, sai ya rubuta babana daɗin da aka haife ni. Saboda haka duk 'ya'yan da mahaifina ya haifa babu wanda yake da cikakken tarihin haihuwarsa, wadda mu an tambaye shi zai faɗa rana kaza aka haife ni, sai ni. Saboda haka ina fariya da wannan, kuma ina fata Allah ya gafarta musu dukansu sun koma ga Allah. Wannan takaitaccen tarihi na kenan. To alhamdulillah, ni na tashi na samu mahaifin babana mahaddacin Alkur'ani ne, marubucin Qur'ani. Sa'an nan babanmu shi ma ya haddace Qur'ani. Sa'an nan dan ina da shekara 7 kakanmu mahaifin babanmu ya rasu. Nan muka taso a gaban babanmu, shi ya gaji makarantar mahaifin tasa. Muka tashi muka yi karatun allo a gabansa. To bayan mun yi irin saukan farko din nan, sai ya ɗauke ni da hannunsa ya kai ni gurin wani malami da ke kiransa Malam Ibrahim, kuma garinmu ɗaya a cikin garin ya mata mandan. Shi ya ce a gunsa zan yi karin zuwa ina darasu, wadda shi ma yanzu yana raye, yana wani gari can sansanin Gasol, garin su marigayi Iliya Sansani. To na fara hadda a gabansa, na haddace suratul Baqara. To sai Allah ya kawo lokacin da mahaifina zai bar garin ya mata manda ya dawo garin Jalingo 1980, domin an yi siyasar Shagari da shekara 1 babanmu ya taso. Can aka yi zaɓe na Shagari da gwamna Abubakar Barde, a lokacin shine gwamnanmu na Gongola. Suka taso suka dawo Jalingo, ya bar ni can wajen malamin nawa. Da ya ƙarshe malam ɗin ya ce to ai shi yana ganin
tunda akwai Alaramma Yusuf mai gidan sama, babban su Malam Rabi'u Abokin Hammana da Ibrahim Jalon nan, ya ce ya kamata shi zai kawo ni da kansa in ci gaba da karatu a nan gida. Ina Jalingo a gaban iyayena, amma ga wanda yake so na je na riƙa yin darasu a wajensa. To haka dai muka fara, na ci gaba da ya ɗauko ni ya kawo ni. Babana da ya ƙi, baya so ya dawo nan ɗin, ya ɗan dai daddanne shi, ya ba shi haƙuri, ya haƙura, kuma muka ci gaba da yi. Alhamdulillah akwai abokina da yake a wajen su Dr. Ibrahim Jalo, ɗan yayansu Malam Muhammad, kakan Honorable Murtala Abubakar, baban su Alaramma Malam Julde. To ɗansa ɗin Malam Julde shi abokina ne. In na rubuto allona sai na zo asalin familin su Dr. Gun su babban abunan malamin su, wanda shine yake rike da makarantar har yanzu yana raye, Alaramma Malam Ilyas. Idan na zo mu dudduba allon a lokacin, sannan kuma sai in tashi na wuce gidan Alhaji Yusufu mai gidan sama, mu je mu da su. A lokacin shi Malam Ilyasun yana rubutu shi ma. Akwai Malam Alaramma Malam Ismail limamin saurara a yanzu. Sa'annan akwai Malam Habibu sirikin shi Alaramman namu Malam Yusuf mai gidan sama, wanda shine in malam baya nan shi yake mana darasu. Haka muka ci gaba da yi, muna yi. Na haddace izu 52. Sai Allah ya ainihin kaddara zan bar Taraba ko zan bar Gongola wancan lokacin, na tafi kasar Bauchi, don lokacin Bauchi ne ba yanka Gombe ba, wani gari da ake ce masa Bajoga. Akwai malaminmu wadda na tafi can gabansa na karisa ainihin hadda na tilawa ta Sara, saukan Sara na farko kenan. Daga nan ya ce to ga yadda zan jiyo da karatu, na rika yin falfashi. In na rubuta sumuni biyu yau, gobe ba zan yi ba sai jibi. Haka muka yi ta yi, na sake yin sauka 2 a haka, sai na bar takarda, na bar ainihin ɗaukan takarda na rubutawa da ka. Na yi saukan satu sau 6, sauka 6. Da na ainihin sauke da kwana 2 aka yanka Taraba da Yobe da Kebbi a nan arewacin Najeriya, da kuma Jigawa. To shi kenan, daga nan sai na nemi malam ya yadda mun in dawo gida nima zan fara ainihin karantar da 'yan uwana da sauransu. Ya ce babu, sai na ƙara shekara 1. Haka nan dai na haƙura, na ƙara shekara 1 ne. Ya ɗauke ni daga nan Bajoga muka tafi Maiduguri, muka zauna wata anguwa da ake karanta Jajeri, kusa da wannan tashan nan da take hanyar Baga Road. Amma dai kar ku manta, a lokacin tun wannan lokacin ni na tafi makaranta na matsayin dan izala na tafi, domin na tashi ba mun dawo nan, babanmu ya zauna a gidan babbansa Malam Idi sirikin Malam Muhammad Barkin da Jingudo, baban uwar gidansa da yadda suke tare yanzu. To shi dan izala ne, shine malamin izala, domin shine malamin su dokta yana zuwa gurin sa yayi karatu. Su Malam Ahmad Bohi da su Malam Barkindo da Malam Musa Abubakar da Malam Hassan Abdallah Allah jikan rai, suna zuwa wajensa suna karatu. To wannan shi ya bani dama, amma duk da haka shi malamin namu dai ba dan izala bane. Kun san gaddawa da yawa zaka samu su dai irin aini da suke tasowa, amma dai ni saboda ɗabi'a da muka tashi da ita na koyarwa da iyaye suka mana, haka muka zama da shi lami lafiya har muka rabu. Kuma yanzu magan da nake ma a cikin ɗalibansa ba wanda yake so irina. Wannan shi na takaice abin nan da aka gwagwarmaya da aka yi bangaren hadda. Sannan na rubuta Qur'ani rubutun hannu kwafi 1. Na fara na biyun yanzu haka ya kai izu 37. Wadda ɗana Abdul Basir Koji yana cewa shi yana so in dage min na ƙarisa wannan, in ba zai yi ba su za su ƙarisa da yara su ƙarisa, rubutun zai bambanta. Wannan to shi ne a takaice. Akaramakalla, ko menene ya karfafa maka lokacin karatunka? Menene abin da ya karfafa maka ka kai matakin da kake? Abin da ya karfafa min shine, farko bayan mun, kamar da na gaya muku, na haddace izu 50 da kaɗan, sannan muka tafi arewa can. Wato zaka ga yaro a wannan lokacin
haddan da na yi din nan ba na tsayawa ne tilawa, ni dai kawai ina haddacewa sai na haddace na wanke da rubuta wani. Amma da muka je ranar farko da muka ziyarci tsangayar da shi malam, domin tsangaya ce ta malam Abdulkarim, to shi abokin malamin namu ne, malam shi tsangayarsa a nan muke karatu tare da wannan almajiran shi malam Abdulkarim, amma dai shi malamin namu shi yake mana daraso. Nan muke zuwa mu je a yi ta karatu, zaka ga yaro bai fi shekara 15 ba, yana kaiwa yana kawo yana rera karatu malam. A daidai lokacin ni kuma ba zan iya rerawa kamar yadda yake rerawa ba. Wannan sai ya sa kawai a daren da ya kuka ne ta yi, duk da ni ana gani ni ne gwani. Amma da na je sai na ga to a sai mu ba abin da muka yi. Muna baku wannan labari washe gari da muka tafi Kiskadi, irin dan buka da gaddawa suke su zauna ciki suna karatu in za ka rubutu saboda iska arewa kasan duk aka samu sahara ne yashi, in a waje ne yashi zai matsa ma, shi sa ake yin dan wannan buka din a shiga ciki, in za ka rubutunka ka gama rubutu sai ka fito waje kuma kai ta rera karatunka. To gaskiyar magana na samu zaburarwa, shi malam ya ce karka damu, ai shi sa zuwa karatun ake so ka tashi daga wannan gari ka tafi wannan gari, domin za ka ɗauko ɗabi'ar mutanen nan, za ka ɗauko ɗabi'ar wata mutanen, za ka karo da abubuwa daban-daban. Wannan sai ya bani dama na dage nema, na ce to in Allah yadda idan na haddace nan haɗa tilawata, to zan zama nima tankar wani gwani da ake ce masa Gwani Hassan Rumbun Kwami. To wannan gaskiyar magana, kuma gaskiya Allah ya taimake ni. Idan na rubuta allo ɗin rubutu muni biyun nan, a ranar zan haddace shi, zan bi shi, zan yi sallah abin nafila da cikin dare da shi kafin na wanke na sake rubuta wani. To wannan gaskiya shine ya ƙara ƙarfafa ni, ya ƙara taimaka mini gurin ainihin abin na hadda. Kuma wadda gaskiya alhamdulillah na ɗauki ɗabi'ar malamin mu wadda na tabi, yadda ko tafiya yake a hanya idan ka je yana gunji yana karatu yake yi. To mu dai muna bin wannan ɗariƙar, muna bin wannan hanyar, domin hanya ce da take ƙara tabbatar da hadda. Alaramma ka ce ka yi karatu ne da karatun allo, amma kuma yanzu sai muka ji ka kana karatun hafsu. Kwarai da gaske. Yaya ka yi ka haɗa abubuwan guda biyu? Lokacin da Allah ya ba na dawo gida, an gama ainihin na dawo, Malam ya amince min da na dawo gida. Da na dawo, Allah ya saka wa su Sheikh Abubakar Kabri, akwai malami na wanda ya koya min tajawidi. Mun haɗu da shi a Kaduna, taron mun nan. Malam Murtala Sa'id yana aiki da EFCC. Hafizin Alkur'ani ne, ya yi karatu a Maiduguri, Alkanamin na Maiduguri. Maluman da saukantar da su Qur'ani mutanen Misra ne. Idan yana karatun Qur'ani zaka ce Sheikhul Qur'ani yake karatu, shine Mahmud Khalil Husari. Muryansa yake yi, kuma Allah ya hore masa muryan, kuma Allah ya hore masa karatu. Yana da ina in yana magana, amma in ya fara karatun Qur'ani ba za ka ce mana da ina ba. To kwarai da gaske shine ya bude mana halka. Muna zuwa da safe dan tashi daga angon mun da tafi ci angon Karofi, in je in same shi, ina daukan aya uku da tajwidin ta, da yadda za a karanta ta, da gurin ja da wanda ba a ja, da haka dai a takaice mun yi shekara ɗaya muna wannan da shi. Wannan ya bani damar sai na fara shigan musabaka. An shiga musabaka farko izo 40 1994, sai muka tafi jihar Niger. A wannan shekara Taraba ta fara ainihin gabatar da ɗalibanta daga Taraba wadda za su wakilci Taraba matsayin musabaka ta ainihin Najeriya da ake yi. Mun je, alhamdulillah, kaga dai da farko an ji abu na farko kan dai za ku je ne ku zama 'yan kallo, za ku yi dai iya abin da za ku iya. To wannan musabaka da muka je ta Neja ita ce ta ƙara ƙarfafa ni, wadda a wancan lokacin mun yi abokanai kamar haka. Akwai Sheikhul Qurra Muhammad Fadlu Kura, akwai Anas Salis Kura, wadda shi ɗan ƙarami ne, matashi ne a lokacin. Shi ma wannan shekaran izu 20 yayi, wanda kwarai da gaske. A wancan lokaci izu 20 ya shiga musabaka. A wannan lokaci ya zo na 5 ne a Najeriya. So a lokacin kuma ana ba da kyauta daga na 1, na 2, na 3 ne kawai.
mu kuma dai ina jin a kategorin mu jihohi 26 suka je, ni ne na 11. Da muka sake dawowa gida Taraba ba an gama wannan musabaka ta wannan shekara 1995 sai aka je Kaduna, na tafiya Kaduna kuma izu 60. A wannan lokacin ne Sadiq Siddiq dan Zamfara din nan, wadda kowa Gwani Sadiq kwarai da gaske, shi ya izu 60 shi ma sai ya zo na 4, ni kuma wannan shekarar na zo na 8 a izu 60. To da muka dawo gida nan Taraba aka zo zai musabaka ta shekara da ta gabata ainihin 1996, sai shi Muhammad Kabri, Allah ya kara masa lafiya, coordinator na musabakan jihar Taraba, ya ce to ai ya kamata in zama ɗaya daga cikin alƙalai, ba zan sake musabaka ba. Na ce me yasa? Ya ce na yi haƙuri, gaskiya suna ganin da su je suna ta ɗaukowa hayan wasu tunda mun iya karatu, to yana ganin ya kamata in zama ɗaya daga cikin alƙalai na ainihin musabakan mu a nan jiha. Shikenan daga nan suka naɗa ni ina cikin alƙalai, ni ke ja kusan dai mun yi kusan shekara 8 a wannan masallacin ake yi, kowane shekara a Jalingo ake yi, za a taro Taraba gaba ɗaya a zo a yi a wannan masallacin namu, kuma ina cikin alƙalai. Duk wani yaro da zai yi musabaka ni zan ja masa inda zai karanta. To bayan mun yi wannan ana nan har aka zo aka fara fita, aka fara cewa ya kamata a kai abin mu local government by local government kamar yadda ake yi yanzu, domin a karfafa sauran local government ƙananan hukumomi. To wannan gaskiya shi ya bani dama na samu ikon dagewa akan wannan harka ta tajawidi. Ka haɗa karatun warshu? Na haɗa karatun warshu. A yanzu dai ina da ƙira'at, akalla zan iya ma ƙira'at guda 7. Wannan kowace na san aujihinta, na san yadda ake yin ta mafi karanci, amma dai ƙira'at da na ƙware a kai ita ce warshu. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani karatun allo ana fara shi da babbaku da farfaro. Yadda muka taso ana farawa ne daga alif an baki wauzal, za su ce maka alif an bakin wofi wauzal, ba alif baki lallam hakuri, alillan min jaye nu'ara, alillan jaye shin mai ruwa, ɗa masanu ya nu'ara, alif lamra jin ƙarami ya mi'ara. Wannan shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da shi ake farawa. Sannan a zuwa rubuta mutum alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshen ta, a rubuta masa qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul huwallahu, suratul masad, tabbat yada kenan, iza jaa, qul ya, inna a'tayna, ara'aita, li ila fi alam tara. Idan yayi babbakun su daga Fatiha zuwa gurin sai ya juyo kuma da alif, sai a masa wasali wanda ake ce da shi farfaro. Wancan da yayi kuma babbaku kenan. Farfaro din nan alif da tashi sai a masa wasali a sama. Alif da tashi da bata bisa shine a, lanjaye da bata bisa shine la, lam ya dauri mi'ara, ta da fata ita ce ta, ra da fata ita ce ra. To da haka zai yi har ya kai ainihin nasi. To in ya gama sai ya zo ya fara karatu da ake ce masa hajjatu, shine mutum zai fara daure koyon yadda zai hada baki. Zaka ji wani malami zai koyar ya ce masa alhamdu lillahi rabbil alamin, wadda yanzu haka akwai wadda Sheikh Mahmud Khalil Husari yayi, wadda ake ce masa muallim nasa. To zaka je na alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim, aya ɗaya haka. To ne shi ake kiransa hajjatu. Sannan tsarin karatu kamar da muka ce ana rubuta, in mutum ya fara karatun ya fara hada baki, zai ta yin yaje sabbi a dacin za ga za a yanka masa kaji, ya yi izo daya har ya zo izo kaza kowane ainihin ka kai izo 15. Mu da lokacin da muka yi za a yanka ma kaji 3. Idan ka kai izo 30 za a yanka ma kaji 6. Idan ka kai izo 45 za a yanka ma kaji 9. Idan ka sauke kuma gaba daya, to wannan za a yi shiri ne na musamman
wadda za a yi buki na ɗana ya sauka na ainihin kuma makaranta ta karatun allo, a zo a gayyaci mutane a yanka saniya a yi abubuwa da yawa wadda yan duk za su haɗu, wadda wancan lokaci an ɗauke shi in ba maka wannan ba to gaskiya ba ka da gata kwarai da gaske. To harka ta irin abin da shafi ɓangaren darasu da sauransu, akwai abin da ake cewa daga aya ta farko idan aka kirga aya 1 2 3 4 to ta 5 ita ce kumsa. Wannan sai a yi kumsa, ya zama zai nuna maka daga inda ka taso zuwa nan aya 5 kenan. Daga kumsan nan kuma aya ta 6 ta 7 ta 8 ta 9 ta 10 kuma sai ya zama kuri. Shi sai zaka samu gaddawan zaka ji mutum yana ce maka kumkum ko ya ce maka kurne, to yana nuna maka ya zo aya ta 5 kumsa, in ya kai aya 10 kuma kurni da yake kuri kenan aya 10 ne kenan. Daga aya farko zuwa kuri aya 10, daga aya na farko zuwa kumsa aya 5. Sannan akwai abin da ake cewa haraji. Shi kuma daman Qur'ani din kowane izu yana dauke ne da sumuni 8. Yana dauke da sumuni 8. Idan ka rubuta sumuni 1 sumuni 2 ya zama rubu. Idan ka rubuta sumuni na 3 da na 4 ya zama nusufi. Idan ka rubuta kana yin daga nan kuma idan ka sake rubuta na 6 da 8 in ka gama za a ce maka ka hada izu kenan, ya zama izu guda shike tare da sumuni ɗaiɗai har guda 8. To wannan shine. Sannan akwai abin da ake cewa haraji. Haraji misali yanzu idan na ce maka abin nan kajjin kafin ya dauke da 20 ne, jim din nan kuma ya dauke da 3 kenan kaga 23. Za a ce maka wannan rubu yana dauke da haraji 23, yana dauke da ainihin wato wakafi 26 a cikin sa. Wannan shi abun nan nasa a ciki 26. Wannan to haka dai akwai mawwin, akwai lawin, akwai lahin, sannan ka 100 kuma shine qafun, sannan 1000 kuma shine shinu. To na takaice kenan. Kwarai da gaske idan ka lura ci gaban da ainihin addinin musulunci ya samu, wannan abin da ya sa na ainihin sha'awa na je ne karatu shine lokacin da hammana Dr. Ibrahim Jalingo suke zuwa, yana zuwa karatu wajen shi kakanmu Malam Idris da ainihin Modibo Sunkani, yana zuwa wajensa suna karatu. Sai kawai na ji labari ya tafi makaranta son, kuma wani lokaci su ne suke wa'azi a ƙungiyar Izala. To kawai na ji Malam ya tafi makaranta son. Bayan nan muna karatun allon namu dai haka, sai na ji ya tafi Kano kuma zai je diploma. To wannan wani lokaci muna zaune da ainihin kakanmu shi Malam Idi, Allah ya ji kansa, sai nake ce masa, ya ce to ka dage dai ka haɗa karatun kan nan da zamani. Ka dage ka haɗa karatun kan nan da zamani. Ina baka shawara idan ka ainihin kware ka samu Qur'anin daidai gurgudu, ko baka rubuta ba dai in ka gaji kakanka Ibrahim to yana da kyau ka haɗa karatun da zamani. Ba mun dawo gida din mun zo mun yi wannan harkoki na musabaka da sauransu, sai aka zo aka bude makaranta a nan Taraba, ha Islam, bayan an raba Taraba da Adamawa. Kuma kaga lokacin na dawo na samu karatu, sai na sha'awi na shiga makaranta. Muka zauna da mahaifina, na ce masa zan shiga ha Islam, Government School for Arabic and Islamic Studies. Sai ya ce mini to amma za ka samu challenge, domin yan uwanmu suna da ƙananan maganganu. Ce to ina ruwanmu da su, kada kake izala ma kada baka damu da maganganunsu ba, ballantana karatu zan je na yi. Kamar yadda ya faɗa mini wannan magana, sai na je na yi jarabawa, muka interview na samu admission. Sai kawo na Alhaji Habibu Dan Dauda, abokin Alhaji Dan Dauda ne, Alhaji kansa, ya taso ya zo har gida ya samu mahaifiyata, ya ce ya samu labarin zan shiga makaranta ha Islam, har ma na samu admission. To ai Qur'ani baya son kishiya, saboda haka shi bai yadda ba na yi wannan makaranta. Ta ce to ai ɗanka ne babbo, ka kira shi mana ka gaya masa. Sai ci aike ka haife shi, na aike ki wajensa.
shikenan da na zo na koma gida da magariba sai mahaifiya ta karanta ce mini to ga abin da kawunka ya zo ya faɗa, ya ce ƙur'ani baya son kishiya, ba a haɗa shi da wani karatu, in an haɗa shi da wani karatu karatun zai zube. Ta ce mata nan ne, ta ce na ce ki haƙuri. Na ce insha Allahu ba abin da zai zubar min da ƙur'ani. Ƙur'ani malami ne ya ɗaura ni akan wani abu, ƙur'ani sai da yi. Mai shaɗubiya yana cewa watazdaduhu yazdadu fihi tajammula. Wannan ita ce fasarar da malami na yake cewa Qur'ani sai dai Qur'ani in dai zaka ci gaba da maimaita shi ka dauka kawai ka kaddara kanka kowane rana zaka yi tilawan izu 5 kacal, kowane rana izu 5 kawai, wallahi ba zai zube ba. Me yasa Fatiha kowa ya iya ta yake karanta ta, ba na yawan ta maimaita ta cikin sallah ba? Nace to ni na dauka kaina in dai wannan ne ba karatun da zai sa Qur'ani ne zube insha Allah. Kawuna ba mu yi magana da shi har yanzu shi bai yadda ba, sai zai san mahaifina. Ce ya za ku haifi da haifi ƙarfinku? Ta ce to babbo kai ma ba ka haifi yayan ba, ka je ka iko da yayanka, yau za mu ɓatawa ne, ka je ka iko da abin da ka haifa. Shi dai Mustapha ɗana ne kuma ni na yadda yi wannan karatu. Menene damuwanka? Kai kake masa tilawa da kai za ka masa bita? To kai haƙuri, karatu dai zai yi. Shikenan sai sake dawa gurin mahaifiyata, ya ce yi zazzage ta, sun haɗa ba. Ita zai ba da ce masa komai ba. To daga haka nan na fara na yi muka yi Islam, muka gama, na je ne diploma, muka gama. To dalilin wannan makarantar tamu ma da muke za mu yi waliman yara din nan, sai muka bude makaranta a gidan Alamin, Allah ya saka masa da alheri. A gidan muka fara karatu. A takaice a wannan lokacin ma kafin makarantar ta watse, dalilin watsewarta shine dalilin tafiya mu makaranta. Ni na tafi makaranta, sauran maluman ma kowa ya tafi makaranta, kaga dukkan mu kowa ya tafi ya karo ilimi. To shikenan dalilin da yasa makarantar ta dakata kenan bata ci gaba ba, sai a wannan shekara da ta gabata aka sake dawo da ita. Wannan shine yasa muka je muka yi karatun digiri muka dawo, kuma yanzu alhamdulillah mun kammala ainihin karatunmu na masters ma, wadda insha Allah kuma muna fata za mu ci gaba. Insha Allah. To alhamdulillah, kuma da kuka sani shi harkan ilimi kowane iri ne, to yana tattare da ainihin walhalu daban-daban. Duk wanda ya karatu, ko daga gida a tashi a tafi da kafa a dawo, abu na farko guda abubuwa ne guda 3, amma zan ambaci 2 wadda su suka fi ainihin ba zan manta da su ba. Abu na farko, na taɓa yin kwana 4 ban sa loman abinci tuwo haka a bakina ba, sai dai mu ɗuma ruwa mu sha mu yi karatu. Sannan akwai wani dan uwa, abin da zan ƙara a cikin wannan rana na 4 ɗin, sai ya zo mana da abakuru. Ya je wani gari da ake ce masa Akuyam, dan Bauchi ne. Akuyam tana jihar Bauchi. Ya dawo sai ya zo da ƙarago daga gida. To gaskiya mun ji daɗin wannan abakuru. Dukkanmu kusan mu 6, ɗakinmu ɗaya. Da shi wannan, da Malam Muhammadu mai lafiya, da ni Mustapha, akwai Malam Umar Guru, akwai Malam Sabiu abunan Damaturu, sa'annan akwai Muhammad Siraja Gombe. To dukkanmu gaskiya mun fa'idanta da wannan abakure da ya zo, wadda hannai santi na ce kakata ma tana irin wannan abakuru. To daga nan ne sai aka ba mu labari ai akwai gona na rogo wadda ana iya zuwa za a samu. Saboda wahalan garin kwata-kwata wata 1 muka yi a garin, muka bar gari, zaman garin. Gaddawa ana taro, to amma fa
idan ba ka da abin da za ka ci, ruwa ma ba su da shi, za a ga mutane, mutum fari ya dawo baki, daga jikinsa yana yi ƙwararraji. To aka ce ana samun rogo, muka haɗa kuɗi za mu je mu sayi rogo, kunyan rogo guda ɗaya wanda za mu riƙa cira lokaci muna yi. Wannan bawan Allah da ya ƙi, ya ce rogon bai kai a tone shi ba. Muka ce mu ya sayar mana shi haka don mu amfana, mu yi maganin halin da muke ciki na yunwa. Ya ƙi. Ba zan manta da wannan ba, gaskiya ba zan manta da wannan ba. Sannan abu na biyu, akwai garin da muka zauna ana kiransa Bularafa. Yanzu garin yana Damaturu, yana jihar Yobe, Gulani local government. Su wannan gari Baburawa ne da wasu kaɗan daga cikin mutanen mu Kanawa da suke zaune a garin. To zaman mu a wannan gari noma ne ya kai mu, da kuma kagan malamin da yake darasu mutum ɗaya ne kuma bai da lafiya, cikakkiyar lafiya. Sai gardawa waɗanda wasu sun yi samu karatu. To ka san gardi sai ba a sashi ba a hana shi. Sai tsangayar ta mutu da rashin mai darasu na malam bai da lafiya. To wannan zaman mu nan garin ma na mun sha wahala sosai. Don a nan garin dalilin da na ce muku na yi ƙarancin sutura, mun je yadin buni sauka ta wani abokin karatunmu ɗan wani gari da ake kiransa Goneri, ganin su Bukar Abba Ibrahim. Muna dawowa sai aka canza min kaya, dama ba wani jaka ba ne, leda ne, dan sa kayan a cikin leda. Kawai sai aka ɗauke min wannan kaya, sai zamanto kayan jikina ɗin nan shine gaba da baya. To wannan ya jawo na sha wahala, kuma daidai wannan lokacin iyayenmu ba san ma inda muke ba, don mun ɓoye, ba mu so a san ina muke. Za a yi ta yawan tura muku wasiku, a ce ai za a aurar da wane, wai abokin kowa ne ya aure ka zo. Wannan shi yasa muka nemi mu ɓuya, kada ma a san ina muke, har mu gama abun da muke so mu yi. In muka dawo ma ba za mu san matsala ba game da ainihin karatun da muke yi. To wannan shine yasa na ɗan sha wahala, na ba zan manta da wannan ba gaskiya. Da akwai lokacin da daddare zan wanke rigar, shanya ta sai gari ya waye in sa. Wannan yana daga cikin wahalhalu da mutum ya ɗan fuskanta a daidai lokacin da yake karatun allonsa. A taƙaice kenan. To alhamdulillah, ka san kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Yanzu ka dubi Hammana, shugabanmu Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Abu Yasir. Kowa ya je Kaduna. Ni dai a ɗakin taron na ranar wallahi kuka nake ta yi kai, lokacin da wannan dokta yake bayanin irin yadda malamin dokta ya tarjama wannan littafi, da irin yadda ya maida Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala ya maida shi nazumi, daga rubutun zube, daga nasar ya maida shi nazum. To littattafin da ya rubuta ni na sani, muna nan ya rubuta littafin da ake ce masa Al-Qawlul Munsif fi Tablighi Khalf al-Imam. Wanda wannan littafi shine littafin da ta fara rubutawa, kuma yayi bayani a ɗakin taro, kowa ya ji. Wadda ina tunawa akwai abokina Malam Muhammad Abubakar Adam, bayan irin rigima da aka yi ta a garin nan akan jiyarwa, wasu sun bar sallah a masallacin, aka samu group akan dan me za a ce ba za a jiyar ba. Wannan ya jawo malam yayin wannan rubutu, har aka kuma ya je gumi ya tabi a sa masa hannu, kuma ya karfafa shi, ya ba da shawara ma a daidaita littafin a duniya domin mutane su fa'idanta da abin da ya rubuta a ciki. Abokina din nan, saboda sanin abin da ya faru a nan dai garin Jalingo, ko man ce da ainihin Taraban gaba daya, da lokacin ba yanka Taraban ba, mun je karatu tare da shi Maiduguri. A digirin mun nan da muka je, sai muka kai ziyara masallacin Sheikh Abba Aji, Allah ya ji kansa, sai ya ga ana yin sallah ba a daga sauti. Muka je can Federal Locus, akwai masallacin Juma'a can ma, muka je muka yi sallan Juma'a a wajen, muka yi sallar Asar a wajen, ya ga ba a daga sauti. Sa'annan
muka kai ziyara masallacin Dr. Ali Mustapha, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Nan ma muka gaba a daga sauti. Da muka dawo gida sai ya ce min alaramma, na ce akar makalla, ya ce to nan ma da tajala ne zai hana jiyarwa. Na ce to datta ai ba shi ya ce bari a jiyar ba ya rubuta dalilansa ba, ya dauko maganganun maluma magabata akan daga sauti bayan liman, me yake sa a daga sauti bayan liman, ya kawo dalilai. Amma babu wani dalili me matsayin daga sauti ya faɗa. Wannan shi yasa in dai mutum da gaske addinin zai yi, to in ya karanta, ta ayi littafin sun karanta shi, ko kuma ta ayi su ma sun karanta wannan ainihin ka'idodi din, yasa su ma suka ci gaba da ainihin sallah ba tare da daga ladan yana jerawa matukar dai ana jin sautin liman. To ku dubi irin littafin, ka ga irin rubuce-rubucin da datta yake ta yi. To mu kuma me muka yi? Mu kawai mun zauna hijan baki a gurin wazi, sai dan karantarwa haka dai a masallaci, wannan yazo yace zai katu kace yazo yi. To wannan mun zauna muna hira da wani abokin karatunmu dan Gombe, yace mini yayi set ɗinsa na complete Quran na warshu, sannan amma shi ba wani malamin da ya bibi karatun ya ji ko ya dace ya sake shi sa ya ajiye dai bi abin nan ba. Ya ce mini aramma, wallahi mu yi kokari mu bar wani abu mana wanda za a rika amfanuwa da shi. Ka dubi Sheikh Jafar, yanzu kowanne kaga ya koma ga Allah, amma yanzu in kana jin karatunsa zaka ce yana raye. To kuma maluma sun ce duk abin da kai wani zai amfani da shi inda ya shafi addini, to kai ma za ka rika samun wani abu na lada. To wannan shi ya shaja'anta ni, na ce to kaga kada mutum ya mutu, yanzu mutum ya dauki shekara 60, domin shekarun aihuwa da na faɗa muku nan kuka lissafa, gaskiya an wuce 50 da. To ƙarshe mutum zai mutu bai yi komai ba. Wannan shi ne ba ni sha'awa, na ce to gaskiyar magana ya kamata da in daure ne ma, ko da ruwayan warshidin ita kaɗai mutum ya samu ya yi, ya bari a baya, wadda watakila mutane za su rika amfanuwa da shi. Domin na san akwai wani masoyi na wadda dan abin da na taɓa yi ya sa ni haka wani masa karatu a motansa, wannan karatun yake ji a cikin gidansa, matansa duka wannan karatun shi suke ji kawai. To yana da yin an yi complete Quran din gaba ɗaya, kaga za su rika ji, ta yiwu mu ma mu samu lada ta dalilin wannan, mu bar wani abu wanda za a rika tunawa da mu. Kuma muna fata mun yi wannan abun ya zama mun yi don neman yardan Allah. Wannan kwarai da gaske wannan abun da ya bani sha'awa ke, na ce to bari dai da mu Allah bai ba mu baiwar rubutu ba to bari mu yi wannan din, yar baiwar da Allah ya mana ta wannan gefen, mu samu mu dai mu bar wani abu a bayan wanda za a amfana da shi, ta haihu mu mu amfana da shi ranar gobe kiyama. To wannan shine yasa na yi ainihin kokarin gade na hada wannan karatu nima, kuma alhamdulillah ba zan wuce wannan wajen ba sai na gode wa Umar Adam NTA. Gaskiya wannan yaro yana ɗaya daga cikin wadda ya tabi na shi ne ya je ya samu wannan da muka yi karatu a stadium, sannan suka shirya da shi, ya ce za mu zo ga abin da yake so a yi. Bayan sun gama komai ne ya kira ni, muka je muka zauna da su, kaga na fara wannan abin a hankali, har kai ga an gama wannan. Gaskiya Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan abunan nasu na Al-Ihsan Global Media, Allah ya ƙara wa wannan gidan TV albarka, ya ƙara haɓaka wannan gidan TV, ya ƙara ƙarfafa mana su, ba su yi kadai ba da duk waɗanda suke cikin wannan harka gurin yada ainihin manufofi na fahimtar wannan addini. Allah ya ƙara muku lafiya gaba ɗaya, taimake ku, ya ba da ladan wannan abin da ake yi, sanya ladan cikin mizanin kyawawan ayyuka. Alhamdulillah, a yanzu dai ina da iyalai mata na 2, sa'annan ina da yara 15 wadda suke raye. Yara daidai wadda shi an haife shi kusan shine ɗana na farko, Abdul Jalil, wadda akwai ƙanina mai suna Abdul Jalil ɗin nan, wadda babanmu ya maye gurbinsa ne da ɗan nawa da ya rasu.
to sai wayannan yara da muke tare da su yanzu akwai Mariya, akwai Abdulbasit, akwai Zainab, akwai Isa, akwai Hafsa, akwai Safiya, akwai Umar, akwai Muhammad, akwai Adam, akwai Zakiya, akwai Yunus, akwai Nana Asma. Waɗannan su ne suke raye yanzu. Iyalai na kuma akwai Ummi Mariya da suna Khadija, ana ce mata Inna. Sai Sahura, ana ce mata Adda Amarya. A halin yanzu dai mata na biyu da wayannan yara da na ambaci sunansu, insha Allah. Gaskiya ne akwai shawarwari da yawa, kuma mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai mu gode wa Allah. Allah ya sanya mu ne al'ummar ƙarshe, sa'annan Allah ya haɗa shi da littafi gagarabadau shi ne alƙur'ani. Kuma muka lura da yadda ake karatun Qur'ani gaskiya ana shan wahala sosai, amma fa yanzu wallahi Allah ya sauwaƙe wa al'umma wahalan karatun alƙur'ani din nan. To shawaran da nake bayarwa, Qur'ani yana son ba da himma lura. Ina kira ga ɗaliban Qur'ani wadda suke neman sanin alƙur'ani a yanzu su tsara wa kansu wani wuridi da za su rika binsa, kada su rika fasawa. Matukar idan ka tsara wa kanka cewa kana so kowane yini za ka haddace shafi 2 kawai, to ka tabbata wannan ainihin shafi 2 da ka kaddara wa kanka za ka rika yi, ka ɗabbaƙa shi sai idan abu ya fi ƙarfinka. Idan abu ya fi ƙarfinka to wannan kam wa ma tasha'una illa in sha Allah. Sa'annan abu na biyu, masu neman karatun zamanto masu haƙuri. Su zamanto masu haƙuri. Tabbas idan kai haƙuri a harkar neman karatun Qur'ani, Allah zai sauwaƙe ma Qur'ani. Don Allah yana cewa wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr. A wata ayar yace wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Daukakan ku gaba ɗaya yana cikin wannan Al-Qur'ani. Idan kuka ainihin mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, kuka rike Qur'anin kuma kuka girmama shi a zuciyar kuka ainihin yadda cewa wannan littafi fa shine littafin da Allah ya ba Annabi Muhammadu, wanda kuma ya tattara dukkan wasu shari'u da suka gabace shi. Da Allah yana cewa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi, haka Allah ya ce. Kaga kuma shi wannan alqur'ani la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamidin. Saboda haka iyaye kuma na bawa ɗalibin karatu masu neman karatun Qur'ani su yi amfani da kuruciya, su yi amfani da lafiya, su yi amfani da rayuwan iyaye. Wallahi malam, iyaye suna da wani fage na taka rawa da suke akan rayuwar yayayensu. Wallahi malam, yanzu ka dubi za ga makaranti a cikin garin nan, za ga kowane yaro ya gan shi da kula. Bayan an ji an biya masa kuɗin makaranta, za a saya masa abincin da zai ci na safe da akwai na rana. Amma da babu wannan. To ina kira ga ɗalibanmu yanzu a dai wannan marra da muke ciki, a wannan lokaci da muke ciki, komai Allah ya sauwake shi. Ka ribaci rayuwar babanka da mahaifiyarka, kada ka yadda wayannan iyaye naka da suke baka shawara, suke ƙaunarka, ka mutu su mutu su riga kuma baka fa'idanta da rayuwarsu ba. Sannan kai amfani da lafiya da kake da ita, kai amfani da ƙuruciya. Ƙuruciyar nan tana da matsayi malam. Ina tunawa wallahi wuraren da haddace shi tun ban fi shekara 10 ba, wallahi bana samun wani matsala. Amma inda na haddace shi na kai wajen shekara 15 16, wallahi akwai bambanci. Kaga dai dan shekarun kaɗan ne ya zama ba ma wai abin nan ba, amma wallahi zaka samu akwai bambanci. Saboda haka a dage, kuma ka fahimci wani sura ce tafi wannan sura wahala, wace sura ce tafi wannan sura wahala. Domin inda za ku tambaye ni a cikin alkur'ani wani surori suka fi ban wahala, surori guda 4 ne, daga Baqara har Nas. Haka suratul An'am tana wahal da ni gurin karatu, haka suratul Nahl, sa'annan
haka suratul safat saboda ƙananan ayoyi da suke ciki, sannan sura da take ƙara wahal da ni ita ce suratul rahman, bi ayyi ala da bik madu kaziman wayi din wannan suna wahal da ni. Waɗannan surori sune suke wahal da. Za ka samu wani kuma ba su bane. Dan na taɓa ji babban malamin mu shi ma an dambe shi yana magana yace a na mita na cikin yace a sai ba ni kare bane. Da ta sani rijiyar lemu. To Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri. Ayyo, akwai ta kai. Suratul Hujurat malam. Wallahi na dauke ta bayan na gama azkar na bi umurnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar da ya bayar, da kai azkar zaka kwanta. Ina karanta suratul sajada da suratul mulk. Bayan na gama wannan ba zan kwanta bacci ba sai na karanta suratul Hujurat. Ko da ina kan kuje abun nan gado ne na kishin gidi haka zan karanta ta, ina jin daɗin karatunta. Gaba ɗaya surori ta fi mun daɗi ne, ƙwarai da gaske, kuma ina son surar, ƙwarai da gaske. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وإياكم. الحمد لله.